Hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama wani matashi da yake fakewa da sunan Bashir Mai shadda, ta inda yake yin zina da matan mutane da zawarawa, da kuma damfaransu da cewa zai saka su a fim ko kuma zai musu hanyar shiga fim. Da yanda dubunsa ta cika, ya ɗau tsawon lokaci ya buɗe Facebook da sunan Bashir Mai shadda, ta inda idan mata ko 'yan ko zawarawa sun masa magana suna son su shiga fim, sai amsa musu da cewa shine Bashida, amma bari ya haɗa su da yaronsa wanda zai yi gaidin ɗinsu inda za su shiga fim. Ta haka sai ya ba su wata lambar tasa inda sai ya waya da su ko ya chatin da su, ta inda zai gaya musu to kafin a sasa a harkar sai sun biya kuɗin fam, kuɗi masu kauri. Idan kuwa ba haka ba, mace za ta bayar da kanta na rana ɗaya, ma'ana zina kenan. Ya ɗau tsawon lokaci yana yin haka, to amma kuma yau dubinsa ta cika, inda shi Bashir Mai shadda ya wallafa bidiyonsa a shafinsa na Instagram, inda yake cewa ga mai fakewa da sunansa yana yaudarar wayanda suke son shiga fim ta kowace siga ko kuma afijaja. Yake cewa jama'a a ƙara kiyayewa. Ga bidiyon nasa kamar yadda kuke gani. Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Samun, wanda nake amfani a social media da sunan ni na Babbar Bashir Mai shadda, sannan kuma nake tuntuɓar mata idan suna da ra'ayin za su shiga harkar fim, sai na musu cewa ni ne mai shadda, sai mu fara chatting da su har zuwa su biyo ni private. To daga nan sai in ɗauki lamba ta, sai in ba su mun magana a wasu, daga nan sai ɗauki ɗaya lambar nawa sai in ba su a matsayin wannan shine yaro na, da shi sai ku magana. Daga nan idan ka fara magana sai in ce to akwai option guda biyu. Na farko, ko ki biya kuɗin fom ko kuma za ki bani kanki na rana ɗaya. To idan ta zaɓi cewar zan yi amfani da ita, to nakan ɗan zuke nuna lalle kuɗin nake so. To yanzu dai ina mai karyata kaina akan cewar ba Babbar Bashir Mai shadda ne yake na abu, ni Abdullahi Sa'id ni nake aikata wannan abu. Amma dan Allah annabi ina neman yafiya da afuwar hukumar 'yan sanda tare da shi Babbar Bashir Mai shadda, tare kuma da duk wata wacce na yi yunkurin yi mata wannan abun ko kuma na yi mata. Ina mai neman afuwar da a yafe mu. Insha Allah hakan ba ta sake faruwa ba. Ina mai ba da haƙuri a yafe mu.